الملك يومئذ لله يحكم بينهم فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم. Allah ya ce almulku yawma idin, wato ranan da mutum ya mutu babu wani mulki sai mulkin Allah. Ko da mutum ya yi mulki a duniya to babu, ko da ya yi ilimi to babu, ranan Allah shi adda komai. In attajiri ne to ranan shi adda komai, ko an ce yana da komai ma ba zai yadda ba. Allah ya sa mu cika da imani. Ba abin da zai ceci mutum a wannan rana sai imaninki, sai imaninka, sai imanina, sai ayyukan alkhairi, sai ayyukan alkhairi, sai ayyukanki na nagartu, sai ayyukanki nagartattu, shine zai amfane ki, zai amfani kanki, zai amfani za tashin kiyama. Allah ya sa mu cika da kalimatu shahada. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Muna magana har muka zo wurin Annabi Sulaimana ya tafi wata ƙasan Island, amma ba za mu samu mu ƙarasa ba saboda airtime. Akwai kisosi da yawa a cikin wannan sura, saboda haka yanzu aya na gaba da za mu ci gaba shine za mu je mun da wani kisa kuma sai mu buɗe. Kace wai me? Al-mulku yawma idhin lillah. Ai mulki wato na Allah ne, in ji Allah. Ya hukumu bainahum. Allah zai yi hukunci wato ranar kiyama. Falladhina amanu wa amilu salihat. Allah ya ce waɗanda suka yi imani da Annabi Muhammad suka yi aiki na gari kam. Fi jannatin na'im. Allah ya ce suna da wata irin aljanna ta ni'ima. Walladhina kafaru wa kadhabu bi ayatina fa ulaika lahum azabun muhin. Walladhina kafaru, waɗanda suka kafirta suka ƙi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suka ƙi yarda da alƙur'anin da ya zo da shi a Makka, suka ƙi yarda da shi da sauran saukan alƙur'ani wato a Madina. Waɗannan duka annabawa da Allah yake ba da labari, walladhina kafaru, waɗanda suka ƙi Allah, wa kadzabu kuma suka karyata ayoyin Allah, bi ayatina wato da ayoyin Allah, fa ulaika, Allah ya ce waɗannan lahum azabun, suna da wani irin azaba, lahum azabun muhin, suna da wani irin azabar walakantarwa. Allah ya tsare mu daga azaba na wulakantarwa. A kiyama akwai azaba kala-kala, wata wuta ne yake shiga ta bakinta, wata gashinta ne ake kamawa a ɗaure a yi ƙugiya kamar yadda ake yin alewa, tana juyawa. Ta yi tunanin gashin zai karye, lokacin ba zai karye ba. Ta yi tunanin gashin ta ɗan ƙanƙani ne, ba zai zube ba, ba zai yi, wannan ba zai faru ba, a'a zai faru. Ta yi tunanin azaba, hanjinta zai fita, hanjin waɗansu zai fita, an ɗaure mutum a turke. Yan wuta ma sun zama abun kallo, wata za ta zo tana ɗoyi, wani zai zo yana wari, wani zai zo yana ƙamshi, wani zai zo yana zarni, wata za ta zo kuma wato gashi nan harcenta ya zazzago an mata rawani da shi la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan azabar lahira ne kala-kala, ba ni ne na faɗa wannan labari daga bakina ba, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mun yadda shi ya zo mana da addini, mun yadda shi ya zo mana da alkur'ani, mun yadda shi ne annabin ƙarshen zamani, mun yadda ba ka shiga musulunci imanin ka cika sai ka yadda da shi, mun yadda Annabi Muhammad maganarsa duk abin da ya faɗa wahayi ne, mun yadda in huwa illa wahayun yuha. Me aka sanar da shi? Allamahu shadidul quwa. Da menene? Mirratin fastawa. Saboda me? Thumma dana fatadalla. Wa huwa bil ufuqil a'la. Bil ufuqil a'la. Thumma dana fatadalla. Da menene? Fakana kaba qausaini aw adna. Fa auha ila abdihi ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى التكبير. Malam mun gode da ruwa